Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. Wanda a cikin wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da za ka iya ɗauko KineMaster mara watermark. Kamar yadda muka sani, KineMaster wani application ne da yake baka damar kai editing ɗin bidiyo na yadda kake so da shi a cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Don ganin yadda ake yi, ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin nan da Allah ina roƙonka, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, kada ka wuce ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Kamar yadda kuke gani, abin da za ku fara yi shine za ka buɗe browser da kake amfani da ita, ka rubuta Shamsu Tech, sannan sai kai searching ka rubuta yadda ake editing na kowane irin bidiyo a cikin waya. Bayan nan kuma idan baka rubuta hakan ba, kar ka damu, zan ajiye muku link na ciki wannan yadda za ka ɗauko application ɗin a cikin description da wannan bidiyon da kuma comment na farko. Daga nan gashi nan za ka yi ƙasa, za ka ga dukkanin bayanin da aka yi akan wannan application ɗin. Domin application ne gaskiya da yake da matuƙar amfani. Za ka zo ka danna nan gurin inda aka rubuta download. Kana danna shi zai kai ka inda za ka ɗauko wannan application ɗin ba tare da ka sha wahala ba. Bayan ka riga ka ɗauko wannan application ɗin, sai ka zo ka buɗe shi kamar haka, domin yana buƙatar ka ɗan yi masa wasu 'yan settings ne kafin fara aiki da shi. To don haka yanzu za mu ɗan jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe, za mu dawo kan farkon shi, domin ina amfani da shi ne, shi yasa ban nuna muku yadda za ka abun nan ɗin shi ba. To amma yanzu bayan duk ya nuno ma wasu abubuwa, ya nemi damar da za ka ba shi dama, duk ka ba shi. To sannan idan ya nuno ma wannan fuskan, ma'ana ita ce fuska ta farko da zai fara nuna ma a cikin wannan application ɗin, sai ka zo ka danna wannan alamar ta setting ga ta nan kamar haka, sai ka danna ta. Daga nan za ka zo ka duba nan device capability information. To za ku ga nan gashi nan adadin yadda yake, misali layers sa, yadda yake gyara bidiyo. Ma'ana wannan zai bamu bidiyo mai kyau, exporting ɗin bidiyon mu ya fita da haske da kyau da komai da duk yadda ake buƙata. Daga nan sai ka zo nan, ka zo can ƙarshe nan gashi nan, sai ka zo nan gurin na farko gashi nan media browser hierarchical mode. Amma wannan za ku samu wasu ba su da shi, wasu kuma KineMaster ɗin suna da shi. Sai ku buɗe shi kamar haka. Sannan sai ka zo nan na uku inda aka rubuta allow export frame rate. Shi ma sai ka bar shi. Idan a buɗe yake sai in a rufe yake sai ka buɗe shi. Haka nan allow import frame rate off. Shi ma sai ka bar shi a buɗe kamar haka. Domin naka in sabo ne kai, zai ga a kulle yake, kai ma sai ka buɗe shi. Sai ka zo nan unlimited layer mode. Shi ma sai ka buɗe shi. Kun gan shi? In ka ɗauko na farko, na ƙarshe kai, za ku ga a buɗe yake. Na biyunsa a kulle yake, sai na ukunsa, sai na huɗunsa, sai na biyar idan akwai a cikin naka. Da haka wannan shine za ka fara saita shi, domin in baka yi wannan setting ɗin ba, gaskiya ba zai baka damar kai editing ɗin bidiyo yadda kake so ba. Da haka wannan shine abin da za mu tsaya a yau kenan, yadda za ka iya ɗauko shi ba tare da ya nuna ma watermark ba. Abin da ake nufi da watermark shine, idan misali ka yi editing ɗin bidiyo da wayarka, zai nuna ma icon na wannan application ɗin, ko kuma ya nuna ma sunan wannan application ɗin a cikin bidiyon da ka yi editing. To kuma wannan duk wanda ya ƙware a harkar editing baya so ya ga wannan sunan ya bayyana, ko kuma wannan icon na application ɗin ya bayyana, domin za a iya gane wasu direct da kaza ka yi amfani wajen editing. To amma idan bai da watermark, wani ma zai iya cewa ƙila ko a kwamfuta ka yi gyara bidiyon ka, ko kuma a cikin wayar wani abu daban. To don haka wannan hanyar da za mu fara amfani da ita, duka za mu riƙa editing ɗin bidiyon mu kamar yadda kuke gani a cikin channel. Ba ma amfani da wata kwamfuta ko wani abu daban, kawai muna amfani ne da wayar mu ta hannu. Don haka wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Za mu ɗora kuma daga gaba a bidiyon mu na biyu kenan a ɓangaren editing.